Wakacin mutunci ai ba ta yi ba, kaga sai ka kiyaye. A Kano ba a irin wannan, kaga sai ka kiyaye. Wakacin mutunci ba ta yi ba, mutum ba an faɗa maka mun gagare ka wallahi, mu da garin mu ha ba. Wakacin mutunci ai ba ta yi ba, kaga sai ka kiyaye ai, kaga sai gas wallahi, wallahi tear gas. Kai tear gas, tear gas. Na ku fara kuka tear gas ka zo. Yaji, yaji, yaji. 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 To jama'a masu kallon mu barka da warhaka. Wannan da kuke gani gidan mawaki Rarara kenan da ke Zuro a garin Kano. Da safiyar yau Litinin ne aka samu wasu matasa suka cinna wa gidan wuta. A halin yanzu dai ba iyalinsa ko guda ɗaya a cikin wannan gida. Ci gaba da kasancewa da Premier Radio domin ci gaba da samun wasu batutuwan da suka shafi rayuwar mu. To masu a cikin bidiyo kenan kuka gani da game da matasan da suka tashi aka waye gari yau da safe sun ziyarci gidan Rara na Kano, inda aka ci sa'a ba iyalansu babu kowa a cikin gidan, inda suka yi wannan kone-kone, inda muka kama wannan bidiyo na. Haila yau dai muna ƙara tuna muku idan wannan ne zuwa ku na farko, ku daure ku danna mu subscribing, kana kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen masu tushiyar asali game da sabbin bidiyo da zaran mun daura. Ta haka ne da muka saki sabon bidiyon mu za YouTube za su sanar da ku ba tare da bata lokaci ba. Muna sake muku godiya sosai yankunan kasancewa da kuke da mu a kowane lokaci a cikin wannan shata mai albarka a duniya suna Sabon Tashi TV. Tuma sauri sai mun ƙara kawo muku wani bidiyon in Allah ya yarda, in Allah ya so yarda da mun samu wani bidiyon za mu ƙara ɗaura muku. A wani shafatan mu dai ku manta ku daure ku danna subscribing, kana kuma ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode.